komai zan fara sunan ka nake sawa na mahalicci na Allah mahalicin kowa na zo gare ka ne tun kafin na zamo gawa ka taimaka mini ta yabo a gurin babba yaban annabi na hanyar wayewa kin yaban annabi na hanyar lalacewa san yaban annabi na hanyar dacewa ku gaya musu yanzu na fara wallahi ba za na bari fara gani farin ciki na rasulullahi waye yake gani ta bayansa waye magana da dafa bayansa waye magana da dafa bayansa faran gani farin ciki alaika assalamu annabi baya hanawa in ya baka ka gode sai ya yi karawa in ka gode wallahi sai ya yi karawa wallahi sai ya yi karawa ai mulki ne mulkin sa baya karewa ba shi da zamani har yanzu suke yakawa kuma ba shi da tenuwa faranta na yin kaukawa an zo larabawa mai haƙuri masa masa kai amma shi a yi kabila ya ce musu ya yafe saboda girman sa Mustafa manzo na larabawa an farin gida gaishe da ku ɗayan Fatimatu jikokin annabi sharafa